yayi limanci da taimama. Abin ya damar da mutane da aka dawo Madina aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, wane jagoran da ka samu na wajen yaƙi ya ba mu sallah da janaba. Annabi ya kira shi ce masa kai aka yi haka, kai ce mamma kai ba su sallah. Ya ce ya Rasulullah, naji Allah na cewa wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku domin Allah ya kasance mai jin kai gare ku. To in dai wanka da ruwa ga mai janaba zai iya halaka shi, kuma in yayi halaka shi ya kashe kanshi, to ga ina wannan kwayar cuta wadda ta bazu a duniya kuma take da hadari na kashe mutane a lokaci daya, kuma kididdiga ta masana likitoci musulmi amintattu ta bada bayanin adadin mutanen da suka mutu suka yi hasarar rayukansu sanadiyar wannan cuta. Don haka malamai suka yi bada fatawa cewa ba laifi bane a hana mutane haduwa a wuraren haduwarsu domin guje ma aukuwar wannan cuta ta kwayar corona. In dai yin wanka zai halaka mutum, wannan ya ba shi dama ya yi taimama don gudun kada ya halaka, kuma aka gaya manzon Allah haka, manzon Allah kuma ya tabbatar har ya yi dariya saboda nuna fahimtar wannan sahabi daidai ce. To wa'annan ayoyi dalilai ne akan cewa abubuwan da gwamnatota suka yi, har da gwamnatin jihar Zamfara na rufe makarantu da wuraren aiki, makarantun boko da makarantun islamiyya da wuraren ayyukan gwamnati, wannan daidai ne, yayi daidai da hanin da Allah yayi a cikin wannan aya. Bayan haka ga hadisin Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ji alloba a wani gari ta auku to kada a shiga garin, in kuma ana cikin garin kada a fita. Duk wannan gudun kada a yada ta. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne ma muttafaqun alai. Sannan ya zo a cikin wani hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba a dauko mai ciwo a shigar da shi cikin masu lafiya. Wannan ma hujja ne, yana cikin Bukhari da Muslim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a guje ma mai ciwon zafi kamar yadda ake guje ma zaki. Duk wannan domin gudun aukuwa da kuma yaduwar cututtuka. Haka ya zo a cikin sahih Muslim, wani mai ciwon zafi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yayi mubaya'a. Annabi na an goce daga nesa kafin ya shigo cikin masallaci wurin da ake mubaya'a, sai Annabi ya ce masa ka koma, mun karbi mubaya'arka, ka koma mun karbi mubaya'arka, saboda ciwon zafi da yake da shi. Annabi ya ce masa ya koma, mun karbi mubaya'arka. Hadisin na nan a cikin Muslim. Don haka wayannan dalilai ne masu nuna cewa idan cuta ta auku to dole a ɗauki matakan dakatar da ita da kuma